A Sarki Ali, an samu wasu bayanai a cikin wannan takarda cewa da sa hannunka aka cuci Musa mai sana'a. Ba ni bane. Kai, ban tambaye ka ba. To. A Hadiza Gabon, kin ji amsar da Sarki Ali ya bayar. To ka bude ka karanta in ji. Okay. Zaki bani da wannan magana ko ba zaki bari ba? To me yasa ka aikata? Kawai saboda hana shi wani abu na rayuwarsa na jin daɗi. To yanzu a matsayinka na sarki a Kano ka ba shi abu. Ha ba. Ko a zamanin mulkin mallaka ai ba haka ba. Gaya maka gaskiya ba ƙaunarka nake ba. Sadiq Sani, na ji an ce za ka ƙara aure. Na nan da Allah su fitar baki da. Wallahi ba zai yi a ci mun mutunci ba. Haka Momo ya ce za ka ƙara aure. An fasa yi. Shikenan ba matsala. Matukar ba za ka rufe bakinka akan abin da ka gani ba. Ni ba ko wani abu na ci ba fa. To ni ban ga laifin su ba. Sarki kai ma na ji an ce za ka ƙara aure. Magana yara kuma? To wace ce Zi? Si. Wannan lissafe-lissafen duk kai kasan su. A dogon ja, maganin me ka ba wa sarki? Maganin kishiya ne. Hey. Inda ne kuskure kenan. Amma dai ba wuya ce. Kai ya ma sunanka? Baban Cakwai. Me wani baban cakwai? Awa shanawa. An ce an taɓa kama ko kuna shaye-shaye, yaushe na kabu ya faru? Wata ran da yamma ne da abokaina. Shi na kama kuna shaye-shaye. Allah ya shirye ka. Amma saboda me ya kama wannan cin fiska haka? Baba na shi ba gamna ba. Kun ma babanka gwamna ne shaye-shaye abu mai kyau. Kada abin yi yawa, in yi yawa na san zai tsallako kaina. Wannan zage-zage da kake. A'a, ai gaskiya nake faɗa mishi. Ya Kai dai kana shiga abin da bai shafe ka ba. ya zama dole saboda riga ya shiga riga na. Ok, wato kai kake ɗore masa gindi yake abin da ya ga dama kenan. Ku ne ba ku san haka ba. Ko?